yanzu zan yi converting ɗin host IP da suka bada koma asalin IP. Da farko ka je wannan shafin hostip.info, in ya buɗe ma za ka kamar da ka gani a nan, sai ka zo cikin box nan sai ka yi pasting ɗin hosting da suka baka na can my ssh.info. in ka danna go zai converting ɗin URL ɗin ya koma IP. yanzu wannan shine IP da suka bayar. yanzu mun gama da line buɗe account, saura injector mu. da farko injector haka za ka gan shi, sai ka je ka nan, in ka taba zai baka waɗannan option sai ka shiga SSH setting. a nan SSH host nan, a nan za ka yi pasting ɗin host da ka yi copy, shine wannan kenan, wannan shi za mu yi pasting a nan. sannan port nan ko da yaushe kar ka manta ka yi aiki da 443. saura username da password. flashin yawa yanzu za mu kwafi username da suka bamu. mun yi pasting shi a nan, save. password kuma na yi aiki da 11 guda 4 ne a can, save. sai ka zo ka yi ticking na data compression. mun gama da layin SSH, mun sa host, mun sa port, mun sa username, mun sa password, sannan mun zo mun yi ticking data compression. sauran mu payload, sai mu yi back, sai mu zo mu koma inda muka fito, sai mu shiga payload, a wurin URL host nan mtn da kasa mtn1 app.mtn.com, sai ka yi ticking online host keep alive user agent, sai ka yi danna generate payload. abu ɗaya ya rage yanzu, za mu sa remote proxy wanda zai nuna cewa da MTN muke connecting. sai mu zo mu taɓa wannan, nan za mu yi aiki da asalin IP da MTN suke aiki da shi, 10.199.212.2. port ɗinsu kuma kowa ya sani 8080 ne, sai mu save. abin da ya rage yanzu za mu connect mu tabbatar da abin da muka yi yana aiki ko baya aiki. yanzu bari in fara kashe KPN ɗina.
start ya rage mu danna. In ka gano maka status 200 ok, in ka gano status 200 ok keep alive nan tabbacin zai connecting kenan. Kaga yanzu ya yi connected, configuration ya haɗu. To yanzu wannan yana injector kenan. In kana son haɗa na KPN kuma abin da za ka yi aiki da shi kawai abu kaɗan ne. Misali yanzu bari mu yi stop ɗin injector, mu buɗe KPN ɗin, bari mu yi reset ɗin shi ya dawo normal yadda sabo yake. Shi wannan ba generating payload a cikinsa, dole payload da ka yi aiki da shi a injector da shi za ka yi a KPN. Bari mu yi copy, copy, sai ka dawo KPN ɗinka ka danne, za ka yi pasting ɗin shi nan kuma ka taɓa shi ya dawo HTTP proxy. Nan space da ya bamu a nan za mu sa proxy na MTN 10.199.212.2. shi ba kamar injector ba ne, port ɗin shi haɗe yake da IP sa. Mun sa payload, mun sa remote proxy, abin da ya rage mana saura SSH account. Za mu yi aiki da wanda muka buɗe a can my ssh.info. Wannan shine converting na IP da muka yi na my ssh ɗin. Mun copy IP. Ki jira ina zuwa tukunna, za mu zo layinki. Sha. In ka shiga KPN ɗinka dole sai ka shiga wannan layin. In ka shiga za ka ƙara shiga nan. Host IP shine za ka zuba wannan wanda muke converting nashin, shi za mu zuba a nan. Sai mu OK. Port ɗin nan mu bar shi a yanda muka gan shi 443, dama haka muka yi da shi a injector. Sauran mai username da password already dama na yi copy su a clipboard ɗina. Su ne my ssh.info text, wannan shine username ɗin. Password kuma dama mun yaki da 11 guda 4 ne, 1 2 3 4. OK. Sai shi ma mu zo mu ticking data compression, sai mu back, sai mu zo mu tike wannan ramin, sai mu ƙara yin back. Abin da ya rage a nan mu danna start, mu ga shin abin zai aiki ko ba zai aiki ba. Muka danna start sai mu jawo nan, har ya haɗa. Ga kinmu ya fito da kyau, har saƙo ya fara shigowa. To ai kenan, ka tabbata ka yi kamar yadda ka ga na yi.